Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyon. To a bidiyon mu na yau mun kawo muku sabon application kamar da kuke ganin sa. Wannan application yana da matuƙar amfani. Za mu ajiye muku link ɗinsa a description sai ku je ku yi download ɗinsa. Kamar da kuke gani wannan shine logon ɗin application. Kamar da kuke gani da zarar ka taɓa shi zai buɗo maka da wannan fuskar kamar haka. Kamar da kuke gani bayan ya buɗo maka a nan za ka zo ka taɓa inda aka saka wannan add image ɗin nan. Bayan ka taɓa shi sai ka zo misali a nan idan kana so ka yi adding image sai ka zo ka shiga. Kamar da kuke gani za ka zo misali bari mu ɗauki wannan sai ka zo ka taɓa a nan. Kamar da kuke gani ya yi adding. Waɗannan su ne image ɗin da na saka. Misali idan ina so na saka su na saita ya rinƙa canzawa a second nawa. Kun ga nan second 5, nan kuma second 10, nan 15, nan 20, nan 30, nan minti 1. To ni zan bar shi a nan second 5 ɗin nan. Sai ka zo misali sai ka taɓa a nan. Bayan ka taɓa kun ga zai buɗo ma da wannan shafi. Sai ka zo ka taɓa nan. Za ka zaɓa idan ma wayarka tana a security ko kuma ta yaya kake so sai ka zaɓa. Misali bari na ɗauka. To kamar da kuke gani bayan na ɗauka kun ga yana canzawa. Kamar da kuke gani yana canzawa. Kun gani yana canzawa. To wannan shine ƙarshen wannan shirin sai mun sake saduwa da ku a wani shiri na gaba. Muna roƙon ku da kar ku manta ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa a wannan channel mai suna Sadiq Hadashimu TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku danna mana alamar like da share domin ƴan uwa su amfana. Mun gode.